Sadiya Haruna. Sadiya Haruna. Ki san me ake nufi da dabba? Har yanzu dabba bata zo duniya ba. Sai a ƙarshen duniya za ta zo. Allah isa ni dai bana raye da ni da ɗana da iyalan da ɗana za su haifa. Amma kalmar da kika ƙara maimaita a yanzu akan ɗana, akan kunne na suka rekodin na ajiye. Za ki fito min da uban ɗana. Ban sheganta Amina ba, ban sheganta Haruna ba, ban sheganta miki sauran 'ya'yankin nan ba, ke ma ban sheganta ki ba, ban kuma ce zan kashe ki ba, ban sa wasu a waya sun kira ki za su kashe ki su ce su kashe ki ba. Ki sai idan aka yi hiding number, idan iPhone kake using, zai nusa miki unknown number sannan za ki ga number a sama. Guide da kika sa na gani, me something kado na gani ko Suleiman ko menene wani something kado? Guide da kika sa ya kira ni, na sa Truecaller na duba na gani, na ƙara kiran shi back. Sadiya Haruna, za ki mimita kalmar da kika faɗa akan ɗana. Ni ba zan tsaya ina ta zage-zage da ke ba. I'm not your mate at all. Kwaya ni bata taɓa ni ba. Shi ne ya ce miki ke dali mai shan roci. Kuma ke ma kike alfahari da wannan. Ki san me kike nuna mana? Tarbiyyar gidanku. Tarbiyyar da Amina ta baki kike nuna mana. Amma kar ki damu. Na kore ki a Kano. Na hana ki zama a garin Kano. Na yi challenging ɗinki ki zo Kano. Kin ki zuwa. Amma tun da har kika ci gaba da furta wannan kalmar, babu abin da zan ce miki sai dai miki murmushi. Sadiya Haruna. Fatima ko? In dai sunan ki ma Fatima suna mai daɗi. In ma da Sadiya ne duk suna ne mai daɗi. Ko dai sunan ki Ikilima. Anya ba sunan ki Saratu ba? Anya kuwa? Ƙarya da ke duk ba su da ke bari ba sunan ki Delu mai shan ruci. Amma kar ki samu damuwa. Zan yi maganin ki, zan zabe miki dodo. Wallahi sai Amina ta tsoguna tana roƙona in yi haƙuri. Amma Haruna in ya tashi zuwa ya tabbatar ya sako min wando. Sadiya Haruna wallahi na zama dodonki. Wallahi Sadiya Haruna. Wallahi Sadiya Haruna sai na ci ubanki. Kin san aka ce zan ci ubanka. Irin zagi na wulakanci ne to zan ci ubanki zan ci uwarki. Ki je ki tsaya ki tunani da lissafi. Kalmar da kike faɗa kan ɗana. Su karnakan gidan naki ba sa mimi ba sa faɗa. Ke suka bari kike ta faɗa. Daga kanki gani ga wani ya ishi bani tsoron Allah. Zan yi maganin ki. Na zama dai dodanki. Na kore ki a Kano ko? To ko a ko ina ma ki jira ni kawai. Shatici. Kisa aka ce me laya ka kiyayi me zamani. Tsohuwar guzuma. Sha wawuya. Jahila. Ƙazama 'yar ƙauye. Useless human being. Tir da haihuwar 'ya irinki.